To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Nura Adam Obi, kamar yadda kuka sani a masoyana maza da mata, ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya, kuma Allah ya rufa mana asiri. Wannan cuta take damu mu, Allah ya kawo mana mafita, ya kawo mana sauƙin ta, ya rufa mana asiri, ya ba mu ya sanya mana imani a cikin zukatanmu da kuma wadatar zuci. A takaice kamar yadda mutane suke ta magana, ana ta coronavirus, haka ne coronavirus. So ya kamata a ce mu tsaya mu hankalta, mu fahimci mu suwaye, kar wannan abun ya kai mu ga halaka, kar wannan abu kuma ya sa mu rasa imanin. Haba jama'a, kar mu manta ba mu musulmai ne, kuma tun ran gini ran zane gaba ɗayan mu, da ni da kai da ke da shi, wallahi billahi kowa sai ya mutu. Kar mu manta Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu ne ba dan komai ba sai dan mu bauta masa. Yau ina bautar take? Me muke yi ma ubangijinmu? Wannan abu da kuke gani duk abu ne wanda ya shafi alamomi na tashin alƙiyama. Da kaki da kasu sai ka mutu wallahi. Kada mu manta mu dinnan fa da muke gani, tun kafin wannan cutar na coronavirus ta zo, tun kafin talan mu mun san cewa za mu mutu kuma ga Allah, kuma akwai ciwuka da suke ta zuwa suna wucewa. Sa'an nan da daɗi babu daɗi, kar mu manta da cewa idan cutar nan ta kama ka za ka mutu, in ba ta kama ka ba za ka mutu. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce za ka mutu, wallahi sai ka mutu. Kuma abinda Allah subhanahu wata'ala ya rubuta, wannan cutar za ta kama ka lokaci kaza, da shi ne za ka koma ga ubangijinka. Wannan cutar wajibin ta kama ka, ko kaki ko kasu. So ya fi ni akwai abubuwa da ake yi, wadda tsaftace muhalli da wasu abubuwa da tsaftace kan wani abu ne mai daraja a addinance. Ba shi dan wannan cutar ya zo za a ce ka wanke hannu ka yi kaza ba. So wannan tsaftace abubuwa da muhalli da kuma mu rinka tsaftace kanmu da hannayen mu rinka wankewa da sauransu da aka ce a rinka yi saboda wannan cutar, fine, tun tale dama mu an ce mu rinka yin haka. So amma yanzu tun da wannan cutar da ta zo, ana cewa a yi kaza, wanke hannunka ba shi zai hana a ubangiji da ya rubuta za ka mutu ba. Kuma ya kamata mu hankalta mu koma ga ubangiji da wuri, ka duba ka gani abin da yake damu. Amma yanzu kowa wannan cutar, maganar ma boko haram ba a yi ta, kawai cutar ake kallo, kaza wa ya mutu wa ya tashi. Ai wannan abu ne mai sauki, kai ba sai an gaya maka cutar coronavirus ba sai kuma an gaya maka maganin ta ba. Ka san wanda ya kawo ta, kuma ka san wanda zai warkar da ita. Ba wani bane in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Allah subhanahu wata'ala shi ya kawo cuta, shi maganin ta. Duk wani abu da Yahudawa za a ce kaza, akwai abubuwan da ake deceiving din mu, ake batar da mu saboda mu kauce karmi wasu abubuwa na al'amurori da shafi kotar ubangijinmu da wasu abubuwa. Ko ka ki ko ka so sai ka mutu, walau ka je masallaci, walau da yawan mutane akwai dama ba tare da suke yi ba, amma da yawan mutane yanzu akwai wanda mutum zai zauna a gida baya sallah, ko a shi cutar coronavirus ta hana shi ya je bautar ubangijinsa a masallaci. Ka zauna a gida kai sallah, fine, wannan abin dan ka zauna na dandami ne ba za ka samu ba, amma in kai bautar Allah kama a gida za ka samu. Amma wasu da yawa da ba masallacin ba zuwa suke bari, kana an ce a zauna a gida a yi sallah. So irin wayan abubuwan ya kamata mu fahimci haka, mu koma ga Allah da gaggawa, sannan mu guji saba wa ubangijinmu. Allah subhanahu wata'ala ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halitta mutum da aljanna sai dai su bauta mu. Yau ina bauta take. Kar mu manta kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce mu bi iyayenmu sau da kafa. Da yawan mu akwai wanda ga munin da yawa, sai mutum wani zai faɗa da babansa wanda mamansa, ba na mantawa akwai wanda na sani ni dinnan, wallahi billahi mahaifiyarsa na da ciki, tana da ciki, haka me ya faru tsakaninsu, haka yake zabga mata hannu, yake naushe ta har sai da jini ya yanke mata, jini ya fara zuba. Mahaifiyarsa ma yana naushe ta, ga su nan muna gani, wani mahaifinsa ya kashe, wani mahaifiyarsa ya kashe. Sai ana mu samu kwanciyar hankali.
sai ya kamata mu gaggawa komawa da gurin ubangijinmu mu roƙi gafara a gurin sa ya yi mana gafara. Saboda haka duk duniya ne nuna ubi ina mara wallahi Allah duk mutumin da yake kyau zai ga kyau, duk mutumin da bai sai ya bauta ma ubangijinsa ba kana kallo yau gobe jibi gata, kar ka ba abin da ni na faɗa maka, kawai ka ba abin da nake faɗa da bakina, amma kar ka ba halina, kana gani na harkar fim ne, na fito fim ne, dan fim ne, ko kuma ni ka gano na ubi da kuma min gilashi ko ko na sa sarka a wuya na kace wannan mutumin ko shi ne zai mana wa'azi ba a wa'azi yake ba, ni kawai na tunatar da kai walau ka ji ka ɗauka walau ka ɗauka ba fine kai ne kawai. Saboda haka ni a wurina cutar coronavirus da take addaba mutane, ana ta tana addaba mutane haka ne har yau shigo garin Kaduna ba wanda aka kama mutum ɗaya aka ce yana da shi a garin da mu muke na Kaduna, amma duk inda musulman mu suke ya taba su to ya taba mu, kuma haka nan zamu rinka bin su da addu'a muna yi Allah ka kare mu. Idan ka fito baka san yara ka kuma ba wannan cutar da aka ce akwai ta ko ina, kai da kake magana wai ake magana baka tsaya ka bauta mu ne da ka kana ganin kamar shi ne kariya da sauransu. Ai in ka fito ba ka taɓa sanin cewa za ka kuma gida lafiya ba, saboda mai cutar kila an ce daga tari ko daga za ka ji mara za ka ji wasu abubuwa. Wani in ka zai da gaisuwa ake yi na noma da gaisuwa assalamu alaikum wa rahmatullah wanda addinin ya zo da shi, amma yanzu mutum ya ce maka assalamu alaikum ba zai yi ba sai indiya kawai namaste kai baka san me ma'anar wannan namaste din ba. Yanzu gari kawai da Algeria namaste an kauce daga salamu alaikum, an kauce daga assalamu alaikum sai namaste. Bayan wayannan abubuwan ga abubuwa nan da yawa muna gani. Saudiya ba a bautar ubangiji, tun tsaye ne suke da baki, tun da aka kafa duniya ba a taba aka ba sai wannan lokacin. To duk duniya ko su dama Yahudawa burin su kawo mana abubuwan da mu ba za mu iya ɗaukar jarabta daga ubangijinmu ba. Kar ka manta Allah subhanahu wataala duk duniya an gaya mana da muna ciki inda wa'azi na shiga zuciyar ya kamata mu fahimta, inda iyayen musulmai da suka haife mu tun muna ciki aka haife mu ake gaya mana abubuwan da ubangiji Allah subhanahu wataala ya faɗa, amma yanzu ga shi muna kaucewa. Kar mu manta ba kuma kadar Allah hakan kadari, kuma an ce kai imani da kaddara mai kyau ko mara kyau, kuma yadda kai yi wa shari duk abin da ya zo maka mai kyau ne alkhairi ne ko shari ka ɗauka Allah ya rubuta, kuma haka Allah ya jira da kai. So ya kuntumi a wannan abubuwa da suke faruwa da mu abu ne mai sauki, kuma abu ne wanda ba sai mun tsaya muna ta bata mu kan lokaci ba. Tashin alkiyama lokaci ne mu an gaya mana cewa duk duniya akwai alamomi na tashin alkiyama tuntuni muke kallon irin su, wanda ya fahimta shi ne fahimta, amma wannan alamomi na tashin alkiyama kafin wannan abu ya zo mutum 10,000, 10, 20, 100 mutuwar da aka yi ta yi a Zamfara a ina ne duka ga su nan muna gani, an kashe mutum 1000 kaza, an kashe mutum 100 kaza, sai coronavirus da su ne za ta mana da hankali. Ina mu da hankali dan Allah dan annabi yan uwana musulmi maza da mata da Kirista da suke kallo na a yanzu, dan Allah mu kwantar da hankalin mu kuma ga ubangiji, ba abin da ya karfin ubangiji wallahi. Idan dai mun kai abin da ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce ni wallahi zai yi mu ta istighfar, ta istighfar. Wannan istighfarin da kake gani in kai ne Allah ya yi maka da yawa. Muna mantawa abin da ka raina kake gani kamar ai dan yi abu kan sani. Allah subhanahu wataala duk abin da ya shafi alqur'ani mai girma, idan ka iya harafi ɗaya ƙwaya ɗaya ya ishe ka rayuwar duniya, ƙwaya ɗaya tal harafi ɗaya ya ishe ka zaman rayuwar duniya. Ba na mantawa akwai mutumin da aka zo kiristan ne, aka ce lokacin da aka zo misali ya zo kawai yi su alwala aka ba shi kalmar shahada, ya shi kalmar shahada da ya zo sai yadda aka koya masa yadda ake alwala sai aka ce a ji abu ne. Da ya zo sai ya bujan za a yi sallar raka'a, za a yi sallar azhar a lokacin ya musulunta, sai aka ce to ya ji a yi alwala da sallar, sai ya zo ya bujan kafin ya ida da alwala an riga an yi raka'a, an riga an yi har raka'a da ya samu, sai ya zo kawai sai shi ma ya bi wannan raka'a. To da ya gama wannan raka'a ta 3 aka yi da shi, an riga an yi raka'a 3 na 4 sai ya samu, sai aka ba kai sallama. To bayan an yi sallaman nan shi da bai san
kawai ya rike kalmar shahada, an dai faɗa masa cewa la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka gaya masa kenan ya musulunta, banda shi bai san kuma alqur'ani. To da aka zo kuma ana zuwa raka'an ƙarshe ya samu, to ya zai iya cika wannan raka'o'in guda uku bayan shi bai taba shiga islamiyya ba, bai sanya ake komai ba, an dai koya masa sarki da sauransu, ya yi wanka a nan ya zo wurin yin alwala, bai ko ya karasa ya zo ya samu jami'in gaba daya, an wuce an yi kwaya uku sura daya sai ya samu raka'an ƙarshe. To idan misali mun ba Allah ba, wane ne ta ina me zai yi bayan bai san Allah ba a faɗa masa bai cika masa makaranta ya yi farinci Qur'ani da sauransu, me zai kawo a su wurin guda uku? Sai aka ce masa la, abinda zai tashi kawai ya kawo in wannan abin ya faru da shi, ai da ko ya tashi wannan kalmar shahadar da aka koya masa in zai iya miƙewa ya san guda ake yi, to wannan kalmar shahadar da aka faɗa masa a gurin bautarsa, wannan kalmar shahadar ta ishi shekarar sallah ita ce dai in ya faɗi ta Allah ya san me yake nufi. Kuma idan yi sallama a wannan lokacin kamar yadda ya ana sallama ya yi, Allah ya gafarta masa da bai sani ne. Allah baya kama mutum da abin da bai sani ba, da kuma Allah baya laifin wani da sauransu bai shafi wani. Su abin da kake aikatawa ko kake aikatawa shi yake dawowa yanzu yake damu. Da annabawa idan mutum ya kwaya ɗaya tal sai a rushe duniyar su. Mu ba yanzu ga sunan ƴan luwaɗi, ƴan maɗugo, ƴan kaza, ƴan daga ga sunan da yawa, har mu mawaƙa duka ba abin da babu, kowa da yake laifinsa, amma na wani yake take wani. So a takaice ina ma kowa fatan alheri, kuma na ba mu kowa girman da Allah ya bashi a mazaunin na nura Adam Kobi, almajirin cikin gida, ban ma fita kofar ɗaki ba balantana in fita yin mawuwa. To ni alhamdulillah mukan faɗakar mai faɗi abin da yake zuciyar mu kuma fito bakin mazuya na yan uwa na maza da mata, dan Allah mu yawaita salatin annabi, mu yawaita istighfar, mu yawaita roƙon Allah ya gafarta mana zunubanmu, mu yawaita zama da iyayen mu muna roƙon su gafara mu musulmi. Da fatan kowa wanda suka ji wannan sako, ina neman alfarma darajar manzon Allah, darajar la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya isar da wannan sakon zuwa wasu group na YouTube da kuma Instagram ko kuma Facebook makamancin irin wayannan abubuwa. Da fatan za mu kiyaye, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ɗauka mu, Allah ya kare mu, ya rufa mana